الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبي الكريم. bisa shugabanci na al'umma da ubangiji maɗaukakin sarki ya ɗora mana, wanda kuma muka ɗau alkawarin kiyaye imani, mutunci, dukiya, lafiya da zaman lafiyar jama'a. Yanayi da muke fuskanta a halin yanzu ya zame mana wajibi mu janye dukkan wani tsari ko shiri da muka yi na gabatar da haye-hayen sallah kamar yadda al'ada ta tanadar. Muna sanar da dukkan jama'armu kuma muna haƙurtar da su kan wannan hukunci da muka yi na janye haye-hayen sallah saboda kiyaye zaman lafiya a garinmu mai albarka Kano da ƙasa baki daya. Yanke wannan hukunci ya biyo bayan nasihohi da muka samu daga malumanmu da muke ganin girmansu da darajarsu da kimarsu, kuma suna da matsayi babba a wajenmu. Sannan da kiraye-kiraye daga shugabanni da iyaye waɗanda suka isa da mu, sannan da kuma shawara da muka yi da 'yan majalisar. Muna addu'ar wannan janye haye-hayen sallah da muka yi zai zama sanadin ƙarin zaman lafiya a garinmu mai albarka. Jama'a, muna ƙara tabbatar muku cewa mu a wajenmu hawan sallah ba abu ne na ko a mutu ko a rai ba. Don haka in har zai zama sanadiyar kawo tashin hankali da hargitsi, wanda a sakamakon hakan zai jawo salwantar dukiya da rayukan al'ummarmu, to lallai ya zama wajibi mu haƙura. Muna kira ga jama'a da a yi amfani da waɗannan lokuta wajen ziyartar juna don sada zumunci. Muna taya dukkan al'umma murna da farin cikin gudanar da azumin watan Ramadan, da addu'ar Allah ya sa muna cikin bayansa yantattu, ya sa dukkan ibadar da muka gabatar Ubangiji ya karɓa. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.